Assalamu alaikum al'ummar Taraba ta Kudu. Ni ne naku Nuren Zango kamar yadda kuka sani. Ga dama ta same mu. Mu zabi Akitar Darius Dickson Ishaku. A shekara ta 2023 domin wakiltan Danga, Wukari, Taku, Ibbi, Usa da kuma Yangtu Development Area. Akitar Darius Dickson Ishaku shine zabin mu. Kuma al'ummar Taraba ta Kudu mun san shine zabin ku. Sai ya warga ta. Mai mulki ta kamar samutanansa.